sunana Abubakar Adamu Abdullahi, wanda ake malakabi da G-boy ko kawo G. Ni dai haifaffen cikin garin Kano ne. An haife ni a unguwar Daurawa da take karamar hukumar Tarauni. Na yi karatuna na primary a Daurawa Primary School, inda na ci gaba da karatuna na secondary a karamar hukumar Tarauni. Na kammala karatuna na secondary school a makarantar secondary da ke Mariri. To alhamdulillahi, daga nan muka tsanduma wurin bige-bigen neman kuɗi ko in ce sana'a. Gaskiya ne. To alhamdulillahi, na fara harkar kyamara ina jin tun 2003. Kuma alhamdulillahi na fara harkar kyamara ne a matsayin kyamaraman na Kannywood Hausa Film Industry. Kuma har yanzu ina cikin masana'antar. Daga nan na bazama kuma na zama kyamaraman na gidan biki, na zama kyamaraman na 'yan siyasa, na zama kyamaraman na gidan TV, na duk wani abin da ya shafi kyamara ana gwagwarmaya da mu. Gaskiya ni akwai ubangidana, na fara kyamara ne ma ni ina ganin shi nake kalla a matsayin kyamaraman. Na ji ina sha'awar kyamara don da ba kyamara nake ba. Don ba na manta lokacin da na fara gwagwarmaya ta rayuwa tun wuraren 99 zuwa 2000, 2001. Mun fara harkar waya a 2001. So daga nan na tsunduma kyamara, harkar kyamara. Mai gidana na kyamara shine ɗaya daga cikin manya-manyan daraktoci a masana'antar Kannywood, wato Sadiq N Mafia. To lokacin da na fara harkar kyamara gaskiya ni shi na kalla, kawai sai na ji ina sha'awar kyamara. Da na zo nake sha'awar kyamara, da na fara koyon kyamara, sai na gamsu na yadda kyamara sana'a ce. So na fara harkar kyamara ne a matsayin sana'a, kuma alhamdulillah daga lokacin da na fara harkar kyamara har zuwa yanzu, alhamdulillahi duk wani buri da nake da shi ko kuma wata niyya da nake da ita akan harkar kyamara, alhamdulillahi Allah yana cika min burina, kuma komai yana tafiyan min yanda ya kamata. Don shi mai gidana bana manta, Sadiq N Mafia a lokacin darakta ne tun a wancan lokacin, kuma yana kyamara. So wannan abin sai yake sa nake jin to me zai ya kamata ni ma in zama kyamaraman, tunda kyamaran nan sana'a ce. Akwai sana'o'i da yawa da na yi a baya wanda ba lokaci ba zai ba mu dama in lissafa su ba. So amma daga lokacin da na fara kyamara, duk wani abu da ka sani nake yi na neman kuɗi ko na sana'a hannu, daga lokacin da na fara kyamara dukka na rabu da su, na daina. So kyamara ita nake yi daga lokacin har zuwa yanzu. Alhamdulillahi, yanda zamani yake caccanjawa, Allah na ba mu iko wurin mu ma canjawa wurin bin zamanin, sai zamanin ya ringa tafiya da mu. So alhamdulillahi, daga lokacin har zuwa yanzu harkar kyamara nake. Ina jin da in ban manta ba, na ga tun 2003 na fara harkar kyamara. Daga lokacin zuwa yanzu ina jin in ban manta ba muna shekarar 2023. Kaga an kai lissafi wurin shekara 20 kenan. So a lokacin, daga lokacin har zuwa yanzu da na fara kyamara, ban taɓa canza wata sana'a ba in ba kyamara ba. Kuma duk wani abu da ka sani na kyamara, duk lokacin da aka zo aka ce yau wannan kyamara ita ce kyamarar da ake take ta zamani, in Allah da muna yin ƙoƙari mu ba zamanin, mu ga mun koya, an gwagwarmaya, an dama da mu har zuwa wannan lokacin. Alhamdulillahi, ita rayuwa ba wani abu da ba shi da ƙalubale. Kuma alhamdulillah, kamar yadda nake ta faɗa, shi mai gidana na tsaya a wurin shi, na koyi kyamara ka'in da na'in. Don a lokacin ni ina son abin ne. So ka san shi da abin da kake so, in dai har ka jajirce, to ko da za ka samu ƙalubalen, ƙalubalen bai wuce ya zama nasara ba. Tunda ƙalubalen da na samu bai fi na daɗe ina koyon kyamara ba. Wanda daɗewar da na ina koyon kyamarar ya sa akwai abubuwa da yawa wanda na koye su ko na san su. Kamar misali, ni yanzu a harkar kyamara ba wani abu da zai zo min a kyamara ko wani aiki wanda zan ce na sha wuya, na ji wahalar ta kai wahala. Saboda duk wahalar da zan sha, na sha ta a baya, ko na sha wadda ta fita a baya. Wannan ƙalubalen ni bai wuce wannan ba, ƙalubalen da na samu a harkar kyamara. Ko mai gidana alhamdulillah bai mun mugunta ba, ya koya min kyamara, ya jajirce a kaina. Dan a lokacin ni kaɗai ne yaransa. To ya tsaya tsayin daka, na koyi kyamara, wanda akwai sa'anninsa a lokacin wanda su ma sun taimaka min
kamar yadda na faɗa sunan mai gidana Sadiq yan mafiya, akwai sa'anninsa a lokacin irin su Hassan Giggs, irin su Allah ji kansa Baba Tagi, akwai irin su Umar Gwatif, irin su Falalu Nasir A Dorayi, wanda a lokacin su ma sun taimaka min wurin na koyi kyamara. Kuma alhamdulillahi yanda na samu horo a gurinsu, musamman ma shi mai gidan nasa da yan mafiya, wannan horon da na samu alhamdulillah sai yanzu nake ganin amfaninsa. Saboda idan ka kalli yanzu yanda yaran da suke kyamara yanzu, wanda suke kasa misali, wanda ba su kai shekaru na a harkar ba, wanda na riga su fara, za ga juriyar da muke yi a wurin aikin yanzu ba sa iya yin ta. Saboda me? Saboda ba su samu wannan horon irin wanda ni na samu a lokaci na ba. Na daɗe akalla na ɗauki shekaru da yawa ina koya, duk da ma kyamarorin na da ba irin waɗannan na yanzu ba ne. So na samu horo sosai fiye da yadda kake tunani. Kuma a lokacin banda kyamarar ma na koyi light, na koyi sound da abubuwa dai da yawa wanda suka shafi kyamara, kusa da kyamara na koye su. So daga wannan kalubalen ne ba na tunanin akwai wani kalubale da na samu a harkar kyamara, alhamdulillahi. Kuma yanzu nake ganin wannan kalubalen da nake tunani shine kalubale, sai yanzu nake ganin amfaninsa. Nasara kuma alhamdulillahi mun samu nasara wadda mu ba za mu iya faɗan nasarar da ni na samu a harkar kyamara ba. Alhamdulillah mun samu rufin asiri, kuma mun samu wato ainihin me ake cewa mutunci a wurin mutane, kamar yadda ni na ɗauki abin sana'a, to wannan mutuncin rike ta a matsayin sana'ar sai ya zama mutunci a tare da ni. So duk wanda nake mu'amala da shi daga lokacin har zuwa yanzu, za ga ana zaune lafiya, ana mutunta juna, ana wasu abubuwa da dama. So akwai abubuwa da yawa da na samu, wasu damammaki da yawa da na samu a harkar kyamara. Lokacin da na fara kyamara a matsayin kyamaraman a fagen shirya fina-finan Hausa, so a lokacin akwai abubuwa da dama wanda kusan gudunmawa ta ce da gudunmawan waɗanda suke gaba da ni. So mun samu sauyi na wato ainihin shi kansa sana'ar ta kyamara a masana'antar. Misali, idan ka kalla za ga wani lokacin idan ka cire waɗancan manyan namu sa'ani na, za ga ita kanta kyamaran ma ba ta da farashi. Idan aka ce wannan kyamaraman ne, idan aka ɗauke shi aiki a matsayin kyamaraman, wasu daga cikin waɗanda ake ma aikin, shi kyamaraman ɗin ba shi da tsayayyen farashi. So mun samu wannan nasarar wurin wato shawo kan abin, a ce yau wannan kyamaraman idan ya zo ya aiki kuɗinsa kaza ne, ko kuma shi in an kira shi ya san dama in kwana ɗaya zai, kwana biyu zai, ya san kuɗinsa kaza ne. So yana daga cikin nasarar da na samu a harkar kyamara. So abu na biyu, in ka kalla za ga lokacin da nake kyamara, ina ganin babu wani sa'ana wanda yake kyamaraman, yawanci duk sun girme ni. So daga lokacin da na fara kyamara, mai gidana ya yaye ni, ya yanta ni a matsayin kyamaraman, a lokacin sai Allah bani dama, sai na ga ato me ya kamata ne, ya kamata ni ma a ringa jawo wasu. Akwai mutane wanda suke masu irin tunani irin nawa, akwai wanda suka fi ni tunani, akwai wanda ba su kai ni ba, kuma suna son yin abin. So na jawo wato mutane da yawa, ko in ce na jawo yara da yawa, wanda na nuna musu ita sana'ar, ita harkar kyamara sana'a ce. Kuma alhamdulillah na samu dama, na koya wasu aiki, na koya wasu, su ma sun koya wasu, ko in ce ina koya wasu har yanzu, su ma suna koya wasu. Dan ina jin da ƙarshe kusan me ake cewa yanzu ni ina da kamfani, sunan kamfani na Image Palace Studio, wanda kamfani na ya zama academy na kyamara, kamar tsangaya ta kyamara. Muna koya wa mutane, akwai wanda ake iyayensu ne ma suke kawo mana su, za ga mutum har mata ina koya wa kyamara. Dan yanzu haka idan ka je Arewa 24 akwai ɗaya daga cikin kyamara woman ɗinsu, ko in ce kyamaraman ɗinsu, wadda take kyamara, za ga mace ce, kuma a tsatsona ta fito, ni na koya mata kyamara. So akwai irinsu da yawa, akwai mata wanda yanzu haka suna nan, suna zaman kansu, suna ɗaukan hoto, suna yin bidiyo na gidan biki, mata ne. Akwai maza da yawa wanda yanzu suna nan sun tsaya da kafarsu, kuma suna rayuwarsu a matsayin kyamaraman, sun samu rufin asiri, kuma alhamdulillah dukkansu ina zaune da su lafiya. Akwai waɗanda ba ma a nan garin suke ba, kamar yadda na gaya maka a baya, akwai waɗanda za ga iyayensu ne suke ɗauko su kawo su zo same ni a ofis,
wannan ɗana ne muna so ya shiga sana'a ku ya ake yi, wani za ka ga wani kyauta za ka koya mai kyamara, wani iyayensa za su ce nawa ake biya, wani za ka ɗan karɓi kuɗi a hannunsu. So akwai matakai da yawa da muke bi wurin karɓar shi mutum ɗin, ba haka kawai muke ɗaukansa ba. Akwai fom da muke da shi na kamfani, za ka cike mana sharaɗan da suke cikin fom ɗinka, za mu ɗauke ka a matsayin ɗan kamfaninmu, mu koya maka aiki. Idan ka koya, idan kana so ka zauna da mu, in ma kana so ka tafi ka je ka yi rayuwarka. Alhamdulillah mun koya wa mutane aiki da dama. Daga cikin waɗanda na koya wa aiki ina ganin idan ba zan manta ba, kusan idan ka shiga masana'antar fim yanzu, current ko irin cikakkun masu ɗaukan hoto na masana'antar fim yanzu, jigajigai wanda ake ji da su, a cikin kashi 10 to kashi 4 duk daga tsatsona suke. So wanda kuma alhamdulillah idan kana kallo ko kana bibiya za ka gansu cikakkun mutane ne, misali ko in ci cikakkun matasa ne wanda jajirtattu ne, sun koya, mun ba su tarbiyya kamar yadda aka ba mu, kuma sun iya daidai gwargwado, suna yin iya bakin ƙoƙarinsu alhamdulillah. Gaskiya, maganar gaskiya, jan hankali ga matasa kusan abu ne mai matuƙar muhimmanci a yanzu. Yadda rayuwa take, idan ban manta ba akwai abokanai na wanda ne rayuwa da su sun yi karatu, za ga wasunsu ma ba su da abin yi, wasu suna aikin na gwamnati ma amma za ga bayan da suke. To alhamdulillahi, shi matashi ya kamata ya kalli kansa, ya kalli waye shi, ba shi da gata a rayuwar nan da ya wuce ya tsaya ya koyi sana'a. Sana'ar hannu tana da matuƙar muhimmanci. Matasa ina ba mu shawara, ba mu da gata da ya wuce sana'ar hannu. Duk lokacin da aka ce kana da sana'ar hannu a wannan lokacin, to wallahi al'azimu kai ɗan gata ne. Na yi gwagwarmaya a rayuwata da yawa kafin na fara wannan harkar ta kyamara. Na yi ma'amala da mutane da yawa, ina da abokanai da yawa. So idan ka kalla rayuwar da ake yi yanzu, matashi wanda ba shi da sana'a wallahi abin tausayi ne. So ina jan, ba wai shawara nake ba matasa ba, ina jan kunnen matasa 'yan uwana da mu tsaya mu kama sana'a. Sana'a ta hannu ita ce wato abu mai matuƙar muhimmanci a wannan lokacin da muke ciki. In muka kalla, rayuwa ta yi tsada, komai da ka sani na rayuwa yanzu ya zama goal. Komai da ka sani, kuɗi yana wahalar samu, kashe su babu wahala. So idan ba ka da sana'a, gaskiya kana cikin tashin hankali. So matasa da Allah mu yi ƙoƙari mu kama sana'a, musamman sana'ar hannu.